ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar gallawa tashar mu ta Dan Bashir ITV. Rayuwa ta finike zan miƙar ga mata haya kan saƙo na zuciya amshe shi masoya haƙƙi na so za ki ban ba na so na je na faɗa cikin rijiya ayya ayya sai da ke ayya sai ke na sha wuya asalin soyayya na ji gumurzu don ke ce masoya sai da ke so da ke masoya ta sai da ke in ba bike aure babu ne wayo soyayya ta kama ne zuciyata ta riga ta shake ne sai da ke masoya sai da ke in sun karaba mu wannan ranar za na tabo in suka taba mu da ne da ke komai za ya faru ne da ke a ce sai da ke a wurin somiyo an ɗauran da ne da ke wayo hajja kin shiga raina kin samin zuciya da sau kirkirwa karkara zuciya ta yi karkara zuciya ta tana karkarwa saboda soyayya sai da ke